akwai close set. Shi wannan close set ɗin kamar yadda kuka gani tsakanin tsakiyan maman gashi nan babu wani space, wato babu wani tazara sosai tsakaninsa, a kusan haɗe suke. To shi yake nufi da wannan. Sannan akwai east west breast kenan, kan nona ne ɗaya yayi gefe ɗaya kuma yayi gefe, yana tafiya ba bai tsakiya da daidai jikin mace ba, instead yana kallon gefe da gefe. To abin da ake nufi a nan kenan. Sannan kuma akwai pendulous breast, kamar yadda kuka gani wannan maman macen ƙasa yake kallo, sannan kan nuna ma ƙasa yake kalla. To amma shi wannan pendulous breast ɗin mace ta manyanta ko kuma ta yi rama sosai ɗin nan, wani sa'in ma genetics ne, abin da ake kira da genetics cewa yana iya bi a cikin jini, wato zaka iya gadon irin wannan. To a nan dai muka zo ƙarshe, amma kafin in tafi ya kamata mace ki sani ba dole naki sai ya kama da wannan ba yadda yake, a'a zai iya yiwa kina da irin kala biyu. Me yasa nace kala biyu? Amma likita ta ya za a ce mutum yana da kala biyu kenan hudu? Ba haka nake nufi ba. Zai iya yiwa mace tana da irin wannan wato round, amma asymmetrical ne, ɗaya zai fi yin ɗaya girma, ba matsala ba ne. Ko kuma zai iya mace tana da east west amma kuma girman su ba ɗaya ba irin wannan. To duk wannan zai iya, ba dole ba sai guda ɗaya, a'a za a iya samun combination. A nan kamar yadda na ce ina kiran mata yan uwana, ya kamata mu dinga ɗaukan kanmu inda muke. Kar ki gana wata ki ce wai dole ke ma naki sai yayi kamar haka. Canji, abubuwa suna faruwa da jikin mace sosai, akwai yanayin girma, akwai yanayin shayarwa, wata ma ba dole sai ta shayar ba, nonanta daban ne. Ya kamata dan Allah jama'a a daina cin fuska. Kuma wannan cin fuskan tsakanin ma'aurata sun fi yawa, to dan Allah maza da mata a daina wannan cin fuskan sosai. Mu haɗu a darasi na gaba.